Mu ga wayarka? Na? Mu ga wayanka. Wayata. Me kika yi da wayar? Sai ka ce wanda kake zargi na? Su fa yanzu maza ba a yi musu haka. Ba a zaga musu jiki ga baki daya idan ba haka ba ke ce a wahale. To amma me yake nufi da hakan? Ina nufin duk sanda ya kira ki dinga ja masa aji. Ba wai da ya kira ki dinga dauka ba. Me yasa take mu haka ne? Kowa ya sai rariya tabbas za ta zubar da ruwa. Na baka shawara ka rabu da ita domin wallahi Dakata! Ni fa ban ga amfanin dalilin da zai saki kira ni ba. Shi kuma da wake wa haka. Abdul zan iya yin komai akan ka wallahi ina son ka. Allah ya isa. To idan kina so na shi kuma Ridwan fa. Ni fa da tun farko ina kula Ridwan ne amma ba wani san shi nake yi. Tun da nake ban taba jin a raina cewa ina son wata ƴa mace kamar yadda nake son ki ba, amma da wulakancin da kika wannan cin amana ta yaudara ki rasa ma wanda zaki so sai aboki na amini na. Bari in daga. A'a, kada ki daga. To amma me yasa kika ce karin dauka? Na faɗa maka cin amanar da aminin ka yi baka ga kokari na ba shi. Dakata Anisa. Ni na san akwai mai naƙisan da kike shiryawa, macuciya kawai. To ke yanzu me riba kin ki raba mu? A furance tace tana son ka? Are ma kuwa. kwarai kuwa domin ni shaida ne akan ido na hakan ya faru. Ko za ki karyata ne? Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi shirin shedan ne da kuma zuciya. Ya isa dan Allah rahma. Ni ba na son ganin ki tafi. Yaki a soyayya. Yaki a soyayya. Yaki a soyayya. Yaki a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani. Yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori ma idan sun ka samu ruɗani. Suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaki a soyayya ake kira samun kulawa. Yaki a soyayya ake kira kishin masoyi. Yaki a soyayya ake kira samun